Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa tare da mu domin samun ingantaccen fina-finai na Indiya Hausan. To wanda suke tare da mu wanda kuma suke buƙatar sababbin fina-finai na Indiya Hausan, da farin dai ku fara muna subscribing sannan kuma ku yi mana ƙarawa domin samun ingantaccen fina-finai daga zarar mun ɗora. To fim ɗinmu na yau dai ‘yan uwa, makullan sirrin rubuta su muke yi ba faɗar su muke yi ba. Ku biyo mu tun daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe domin jin makullan sirrin, sannan kuma domin samun makullan sirrin za ku buɗe wannan fim wanda muka kawo muku a yau ɗin. Sannan kuma a kullum da muka jaddada muku ɗan uwa kar ka tare mana bidiyo ka rasa gane makullan sirrin, wanda makullan sirrin rubuta su muke yi ba faɗar su muke yi ba. Ku kasance a tare da mu domin samun ingantaccen fina-finai, sababbin fina-finai na Indiya Hausan, wanda a kullum da muke kawo su a kuma kowace rana. Sannan kuma da mu buƙata shiga tsarin group ɗin namu na VIP kenan, wanda muke kawo ingantaccen fina-finai sababbi kullum, kuma a kowane lokaci muke kawo sababbin fina-finai, wanda duk sabon fassara idan ta fito a kasuwa a ranar nan za ka same shi a cikin tsarin group ɗin namu na VIP kenan, wanda muke da fina-finai sama da guda 400 a cikin group ɗin na VIP kenan, wanda idan ka shiga a cikin group ɗin namu na VIP duka waɗannan fina-finan guda 400 za ka same su a cikin group ɗin namu na VIP kenan. Da mai buƙatar shiga tsarin group ɗin namu na VIP kenan zai iya tuntuɓar mu domin muke ajiye lambobin mu a kan fastan fim, wanda za ku dubi fina-finan mu na a baya, za ku ga fastocin fina-finan mu, za ku ga lambobi a kansu, wanda wannan lambobin za ku ɗauka za ku iya tuntuɓar mu ko ku kira mu ko kuma ku taɓo mu ta WhatsApp, ko kuma ku turo mu da saƙo, duka wannan za mu iya maida muku amsar. Sannan kuma kowace ƙasa kake insha Allah akwai hanyar da za ka iya shiga tsarin group ɗin namu na VIP kenan, wanda idan kana buƙatar shiga tsarin group namu na VIP kowace ƙasa kake insha Allah akwai hanyar da za ka iya shiga tsarin group ɗin namu na VIP. Wanda kuma suke a Libya, musamman ma wanda suke Libya, wanda su ne magoyan bayan mu na kawo ingantaccen fina-finai na Indiya Hausan, sai in ce a cikin ƙasashen ɗin babu tamkar kamar Libya, wanda suke bibiyan mu a ta shafin mu na yanar gizo, wanda muna godiya mun jinjina musu sosai wanda suke Libya. Sannan kuma muna godiya akan wanda suke Libya, domin Libya ita ce lamba ta farko wadda muke jinjina ma a cikin wannan ƙasashe daga sauransu. Mutanenmu na Libya muna godiya da ƙwarin gwiwar da kuka bamu, mu kuma na zaƙulo muku ingantaccen fina-finai, mu kuma mun yi muku alƙawarin wannan za mu zo na zaƙulo muku ingantaccen fina-finai na Indiya Hausan, sababbi kuma ingantacci, wanda a ranar da an kai fassarar, a ranar ta fito a kasuwar, a ranar za ku same ta a cikin tsarin namu na VIP kenan, wanda na group ɗin namu na VIP. Wanda kuma suke bibiyan mu a ta YouTube, wannan za ku yi hankuri don kasance wanda suke bibiyan mu a ta YouTube ba za ku sami fina-finai a ranar da sun ka fito ba. Me yasa nace ba za ku samu fina-finai a ranar da sun ka fito ba? Wanda idan kun ka bincika kun ka duba wanda sun ka biya kuɗin su ne wanda za su samu wannan fina-finan, wanda a cikin fina-finan da muke ɗorawa ko rabin ba mu ɗora ba a ta YouTube kenan, wanda cikin group ɗin namu za ka tare da wa'annan fina-finai sama da guda 400 kenan a cikin group ɗin namu na VIP kenan. Kenan ɗan uwa kar a baka labari akan VIP. Sannan wannan bidiyon da muka kawo muku link ɗinsa a ƙasan description yake, wanda bai sani ba kuma lambobi rubuta su muke yi.